Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa da fatan kuna lahiya, alheri yake muku. Labari namu na Niger na bayanin zaman ministori da ake yi kowane wata a fadan shugaban kasa, wanda kuma suka ɗauki decision da yawa, amma abin da ya shahi wannan shahararren dutsen da aka ce ya faɗo daga sararin samaniya an je amma an sayar shi a ƙasar Amurka da kuma sauran ƙarin bayani. Kafin mu shiga dalla-dallan bayanin wannan zama na ministori da aka yi a fadin shugaban kasar mu General Chani, sai labari daga Captain Ibrahim Traore, shugaban kasar Burkina Faso, na cewa Captain Ibrahim Traore ya rushe da ofishi mai kula da zabe. Ofishi da yake shirya da duka zabe da ake yi, Captain Ibrahim Traore ya ce ofishin nan bata kudin kasa ne, kuma ofishi ne wanda yana da alaka da kasashen waje wanda su ne suke ta'asirin bisa tafiyan shi. Ibrahim Traore kara ya hito ya nuna ma duniya na cewa shi fa ba demokrasi ya zo ba ɓata lokaci ya zo ba, shi yasa shi kenan ya ga wannan ofishin wanda daman zaɓe ne yake tsarawa kuma miliyar kan kuɗi ne ake kashewa, ya rushe shi ya ce ba shi da amfani. Sai mu dawo ga bayanin taro Conseil des Ministres da aka yi na ministrori wanda ake yin shi yawanci kowane wata don ministrori su kawo ma shugaban ƙasa rahoto kuma a ga me aka sa a gaba wanda za a yi. Cikin abubuwa da suka maganta akwai da muka gani cikin satin nan na cewa akwai wani dutse da ya hito daga planet Mars, daga can sararin samaniya ya faɗo. Aka ce a cikin duka duniya wannan dutsen shi kadai ne ake da akwai, kuma a Nijar ya faɗi. Sai muka gani kai tsaye an je an saida shi a ƙasar Amurka, daga mutane wasu suka ce an saida shi miliyan 2.5 na dolar, kusan miliyar 2 da wani abu na sefa kenan. Amma daga Conseil des Ministres da muka ga bayani suka ce an saida shi ne miliyan 5 na kudin dala, wanda kudi ne makudan kudi. Maganan ba zancen kudi bane ake magana. Irin wannan abu mai mahimmanci a ce a cikin duka duniya guda ne aka samu, abu ne wanda ya kamata a yi amfani da shi a cikin ƙasa, mu amfana da shi, mu aiki da shi, musamman ma yanzu na cewa duniya ko mu ce shahararrun masu dogon ilimin sararin samaniya suna gana cewa hamma suna shirye-shirye su rika zuwa planet Mars, inda daga dutsen nan ya faɗo, amma ta ne za a saida shi, abu wanda ya kamata a ce yana da value. Miliyan 5 kenan ga wannan dutsen ba komi bane. Da Nijar mu mun rike shi, muna iya ba da hayan shi daga lokaci zuwa lokaci, ko ga wasu manyan wurare inda ake diba ake research, ko ga wasu manyan mize ana iya arawa. Haka ne kasashe wanda suna da kayan tarihi suke yi abubuwan su masu valer wanda ba a samun su sai a wajen su, suna iya bada su haya, a kai su wani wuri a kalla, ko kuma a kai su wani wuri a diba su har ka dawo musu, kuma da haka suke tara makudan kuɗi. To duk da haka dai Nijar ba ta yi shiru ba a bisa sai da wannan dutsen. Daga cikin bayanin wannan Conseil des Ministres ya hito ya ce sun sa minista na karatu, minista na enseignement superior, minista na tsaron gida, minista na justice da su tashi su kai kara don a gani ya ne aka yi wannan dutsen ya hita daga Nijar, kuma su ma ne suka saida shi don a dawo ma ƙasa haƙƙinta. Muna fatan kuma ƙasar mu Nijar ta ci nasara. Mun gani shekara da ta wuce yanda ambaliyan ruwa ya zo ya ɓaɓɓata ƙasa duka Nijar, babu inda aka bari, kuma cikin gari da ƙauyuka duka mutane da yawa sun rasa rayuwarsu, wasu sun rasa sana'ansu, wasu sun rasa gidajensu. To yanzu tun da gaugawa Nijar hukuma ta ce za a ƙara tadowa da kwamitin da aka sa don ya rika kula da duka wani ambaliyar ruwa da take faruwa, don a nisance ta, kuma don a je nan da na a gaggauta a taimaka ma mutane. Mun gani kuma gyara da ake yi na hanyoyi a cikin duka faɗin Nijar, da wurare inda ake buɗe korama ta hita ba tare da ta shiga cikin ƙasa ba, ta ɓata garuruwa da ƙauyuka da sana'ar mutane, har wani bin tana halaka rayuwar mutane. Muna fatan damuna ta zo ta yi albarka kuma ta wuce lafiya a ƙasar mu Nijar. Sai zancen makaranta, zancen lakwal. A cikin wannan Conseil des Ministres sun yi magana na cewa hukuma za ta ɗauki nauyin ta kula da farashin kuɗin lakwal, école privée a cikin Nijar, don su hana yaudara na harkan kuɗi, tunda idan an bar école privée kowa yana sa kuɗin shi yanda ya ga dama, za a zama to kenan an cuta ma talakawa ne. Ta yi akwai wasu wanda suna so su kai ɗiyansu école privée amma ba su da kuɗin, kuma 'yan bariki su rika barazana su rika cewa sun kai ɗiyansu école mai tsada, ba dan karatun ba dan kawai a ce an yi. To hukuma ta sa za ta tsaye da tarif, za ta tsaye da farashi na kudaden lakwal, wanda babu lakwal kin a cikin Nijar wanda za ta huce kudin nan da za a samu su, don a tabbatar da cewa abun ilimi ne ake a cikin lakwal a makarantu, ba kasuwanci ba. Sannan kuma zancen
ranar 26 ga wata na 7 na kowane shekara da ta zamanto rana ce ta 'yancin ƙasa da son ƙasa. Rana a turanci wanda za ta zamanto sunanta Journée Nationale de la Souveraineté et du Patriotisme za ta zamanto ita ce a duka kowane 26 ga wannan watan shekara kenan duka in ta dawo na zuwan CNSP. A cikin Conseil des Ministres suka yi magana suka ce wannan ranar za ta zamanto rana ce wadda duk in ta dawo ba rana ba ce da za a je a rika kiɗe-kiɗe ana raye-raye. Ranar na duka in ta dawo za a je ne a rika karatun Qur'ani a yi addu'a don albarka ta zo a cikin ƙasarmu don tafiyar mu ta gyaru ta yi kyau kuma Allah ya kare mu da duka wasu makiya kuma Allah ya gyara su shugabanni na namu don su yi ma ƙasa da 'yan ƙasa abun kirki. A kuma abubuwan da za a rika yi a kowane shekara na ranar 26 ga wata na 7 zai zamanto akwai program na shifka. Kwanakin baya mun kawo muku wani bidiyo da aka yi a Burkina Faso wanda hashi da kanshi Ibrahim Traore ya je ya shifka ice nashi wanda suka ce za su rika shifka itace wanda za su rika kawo amfani. A Hausa zan mu ce itace na gargajiya wanda ana iya amfani cikin magunguna ko kuma wani abu da itacen nan. To Niger ma haka mun gani shekaran da ta wuce yanda Hajji General Chani da su Prime Minister Ali Lamin suka je suka yi shifkokin su. Bana daga Zandar ne za a fara wannan abun a wani yanki wanda duk ɗan Zandar sun san ina ne Berbekiya. Can ne za a je a yi shifkoki kuma a cikin duka jiha guda 8 namu na Niger za a yanke hektar guda 50 wanda kowane shekara su ne za a rika kula a rika wannan shifkoki. Ba shifka bane kawai da za a rika yi irin na abun daɗi a ƙare, a'a duka hektar 50 kin da za a yi wannan shifkokin za a sa wurare na ban ruwa, za a ji hayo ruwa a yi forage, zanen za a sa kamera don a rika gani a rika kula da abun kuma za a sa mutane masu gadi da masu ban ruwa a wannan wurin. Har cikin rahoton idan kuna kallon wannan bidiyon wannan shekaran da ta wuce ce lokacin da su General Chani da su Prime Minister Ali Lamin Zai da manyan ma'aikatan mu na Niger suka je suka yi wa'annan shifkokin yanzu gashi nan alhamdulillah shifkokin ga suna hasun tashi. A ce a Niger zan mu kama muna yin shifkoki a cikin duka jihohi daban kuma ana kula da shifkokin nan suna tashi. Nan da shekara 3 ko 4 ko 5 za ku gani yawancin dajijjukanmu yawancin ƙasarmu Niger ta zama tsanwa kuma idan aka yi shifkoki suka taso suna rage zahi suna rage ƙura da take damu duka Niger suna kawo ma kyan iska wanda muke shaka kenan environment mu zai gyaru kasar mu za ta gyaru. Wannan cikin abubuwan da suka yi muhimmanci wanda aka tantauna a Conseil des Ministres zaman ministry da aka yi na wannan watan. Allah ya ba shugabannin mu karfi da zuciyan yin aiki ba kawai rubutawa a takardan ba. Allah ya sa mu gani a ƙasa abubuwan da ake na gyaran ƙasa na kare ƙasa. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.